أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله from the golden voice of Islam to one that they receive one message yayi marmaza yayi kokari ya wasar da shi duniya muna rukan ubangijin Allah ya rufe maka asiri duniya da lahira Allah biya bukatunka duniya har kiyama Allah ya kiyaye ka da asaran duniya har kiyama bayin Allah kowa ya gan abin da ya faru daga hajji a gaban mu ya faru tun abin da ya faru wato ran da irin wannan mutuwan da aka yi na stampede daga can kasan Mina garin Allah ya waye gaba da koma rancin wannan rana Iran masiyaciya ita ce farkon wanda ta fara zance cewa Saudi Arabia kaza she kaza she kaza ne ashe dubbaci daya propaganda ne ta yi ma duniya da wasan kura ta yi ba duniya shi Allah ya tona asirin su da irin hidden cameras da aka ji aka kama over 300 yau suna a hannun hukuma ta Saudi Arabia kan abin da suka yi subhanallahi wannan shine addini wanda zaka kama kai dan Shi'a a nan kasan Ghana da Nigeria baka san addini da zaka kama ba she Shi'anci wadanga mutane zanadikan da suka yi suka zo har kasa mai salki suka kashi alajai kai saye kajifa mutane su da dama suka mutu ɗan Shi'a over 400 suka mutu a cikin wannan stampede ta Mina Allah ya isa da irin innocent souls inda kuka fidda Shi'anci ba addini bane wallahi kashe kashe wannan shine abin da aka san da Shi'anci ɗan ta'adda ne zanadika ne kuma zindikanci ne wannan kuka ke ayi magana kagan da asirin sai tonu kagan wani kwaya daya na zindiki a cikin su daya yayi magana a Ghana tun muna can ina tambayan har ran da na sauka gida Ghana nake tambayan bakin su shurun kaman an ci shirwa ko aka sha ruwa Allah ya katarshe mu alajan da suka mutu aka san Mina wallahi every single soul a cikin su shi ya kama ku dai bayan daya a kiyama kun da aka kama wallahi muna bayan Saudiya yau dare da rana ai muku hukunci da ta dace da addinin musulunci Allah ya isa muku ɗan Shi'a zanadika a cikin ku da ku muke wanda kuma ubangijin Allah yake nan a cikin ilimin Allah zai shirye Allah shiryar da shi amma duniya muke ga da kowa wallahi shi an ci ba addini bane annabi Muhammad billahi allazi la ilaha illa huwa bai san da zaman shi an ci ba shi an ci addini ce ta yahudanci majusanci ne aka lullube yahudanci ne wanda aka lullube ta da majusanci aka daure ta da maguzanci ana yaudaran mutanen duniya da shi from the golden voice of Islam muke isar da wannan true story the true authentic evidence in da faru Amina je ka buga google ka kan wangan aka kama su wadanda suka yi wannan abu Allah ya katarshe mu Allah ya kiyaye ku fufana from the golden voice of Islam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh